Allah ya sa gaban ka ne tun da ka shigo budurwarka ga can in ka kalle ta ta kalle ka sai ta ɓata rai ta girgiza kai ba ta so ba ka a ci masaurayin ta ciwo an hindu shi ke mu da masaurayin nan ba shi ba yau hakkin yakin ta ba idan ya je tafi wajen ki mutala yake baki sai kaka ta yi yake baki wazo biya yau za a bashi kuɗi kai abokin baba alura ka san jakka da rabinta nawa kenan ya ce 300 to gaba ɗaya 300 za a baka kai mu da saurayin nan saurayin ki riba da kyau ga yanan 300 za a bashi yau in ya zo taɗi wajen ki ce mashi kin ƙara farashin taɗi ogas ya kama ruwa ake malka zuwa taɗi 100 yake sai ran kuɗi ya shashi har yayi halin kana ba za ta kuɗin shi kai yaro kai halin kana ba ya ɓoye kuɗin ai ya ɓoye Allah ya hore ma babu alula keke babu alula bai zo da wani da kun da kanto kai ma da baka zo ba da baka zo da wuri ba an yi wasu wasan nan ba gani ba baka gani ba kare ce yau Allah ya hore ma babu alula keke ba a damu da mara ba mara ga zaki ga maiko ga rana ga tsakuwa ga yashi ba a damu da mara ba da Allah mara ka duba a gani da shirkin da babu hadu da alhamdulillah shi ogasse da kaga mai gida a watan nan yana tafiya yana magana shi kadai ba haukai ba yau ce Allah ya sauki yau ce Allah ya sauki Allah ya sauki Allah ya hore ma babu alula keke dubu cikin da babu alula yi har yanzu sai aiki sai babu alula yi kudi ka ba babu alula ka siya shi ba kudi ya bada ba ko dai yaje hanyar asibitin garbe ya suta ya bude babu alula gyara ka bude babu alula da kararraman ku gyara ta kallo za ta ba Allah sai kallo babu alula yana shirin tashi sai wata rana wanda suka sai magani Allah ya sa ku ji amfanin magani mai son za ya siya ba shi da kudin saye Allah ya ba mu tari mai kudi waye ko dabara ya hana mai an sa Allah ya kiyaye shi mu biyo jama'a babu alula ya taɓa wasa kaɗan kuma za mu tashi sai wata rana in Allah ya yarda rana ito in haka muka gabas muna jama'ari